zaki zo min a mafarki kina ta furta kauna gare ni dan Allah ki zayyana kan ki ko na samu sauki cikin raina a cikin raina ki tausaya ki duba yan mata kauna gare ki kin ga yake fata ki zo gare shi kar da ki mai rata kullum zancen ki shi ya kafartawa ki zo gare shi autar yan mata a zuciyar shi ai soyayya ce kin ga ke kaɗai ce ya tantance a dukkanin su mata kin ya fice wannan shi ne ya sa shi ya ɗima wuce a cikin ƙauna. Ni ma na fara ƙaunar ki baɗini ban ganin ki ko da a zahiri fatan ganin ki nake a zahiri zuciya tana ƙara ƙuduri yaushe zaki zo min a zahiri in gano ki nima na bar jiri ko gidanku ne ban sani ba ko sunan ki ma ban sani ba anguwarku ba zan nuna shi ba iya sani na ke fara ce ba zan ɓoye shi ba ni iliyan ma an ce na haukace duk a son ki ne fa na bi mauce tausaya ki zo min kar na mace kullum ke ce mafarki na zana maimaita a mafarki